nafsi zakiya Ahmadu Ajmal sarki. Ya rabbul ibadi da dan haske ka buɗan idanuna, a cire abin da yake kaina a bari da manzona. Ya Allah ka kore kuwa gabana in je ga maulana, dan Allah ina roƙon ka idawo ka tsayan na je sarki. Ya nafsi zakiya Ahmadu, ya Allah ka taimaki wannan bawan ba zan iya duba, daman kai kake min Allah ni ba zan je ga kowa ba. Ya zilman ni dan girman manzan Allah ka taimakan nima, in ai ka bar ni za su kashe na Allah ina cikin hali. Ya nafsi zakiya annabi Muhammadu, Allah kai salati ba adadi wa mai gidan bayi. Huwa basharun laisa kal basharin sai da kai uban matsayi. Ya aini laƙiƙata aini zati sayyidul wara fardi, mali suwa kana baka rayuwa ta Rasulallah. Ya nabi Allah sa da alaye da sahabbai da duk waliyai ma, a saka da adil bai ta Allah gidansu ma'asuma. Allah har da cakki jani da jilani dan isar umma, har da alhajin Allah ga wasu zamani uban kowa. Ya nafsi zakiya annabi Muhammadu, ya babanmu na san an haife ni kai ne ka raya ni, in ji wani ba kai ba baba a kai ne ka saita ni. Shehu banda kowa bani da komai a duniyar nan ni, Shehu Isa ni kai kaɗayan banda wannan bayan kai. Wallahi shehu ina son ka baba na duwa. Ya Fatima salama alaiki zakin ki umma ya dawo, Fatima a taimaki ruhi na kai ya dinga yin yawo. Na kasa yin yabon kowa ba ku ba umakar da in dawo, Fatima ku bar ni da san ku kawai ya ishe ni mamata. Ya umma, ya umma ku tsayan dan Allah zara ku ci tausaina, don ku bar ni bani da gata da su ture ni mamana. Dan Allah ki tallafa aiki na umma kar da in zauna, a hidimar kudin kara rayuwa ta a yabatullah. Dan Allah umma, Ahmadu kai ka zo farko kai karshe a tun a can asali. Ahmadu banda kai Allah da kowa yana cikin hali. Ahmadu kai ka shi kaunin gaba ɗaya ka zama alƙali, ta ake ka bar su kana cewa ummati Rasulallah. Annabi Muhammadu kai ta al'ummar ka kake Allah sarki Rasulallah. Shugaba mun shaida kai na ne ya Habiballah, shugaba mun yi butulci in muka barka Abdullah, wanda ya taba ka Rasulallah sai dai ba mu numfashi. Wallahi annabi Muhammadu ba zan buce ma ba, shugaba ta ya za a ce ko sakan ban yi ma hidima. Shugaba in ba kai ya zan rayu na sani nema, mai gida ya za a ce ana ja da kai muna jima. Wai wa kake so mu kifar Ahmadu yanzu mu kayar shi. Wallahi annabi Muhammadu ya mai dauke nauyin kaunin ka dau duk ɗawainiyar bayi, ya mai jiyar da kaunin da jin Allah ka burewa duk matsayi, ya mai taguwa mai alfadari da jaki adon bayi. In harkace Allah ya faɗa babu wanda zai tama Rasulallah. Wa yake gani ta gabansa da baya banda kaya bibina, waye idan yana tafiya barwai ke kula da rana. Waye ɗauki dutse ya yi jifa Allah ya ce da shi ni nayi, kai ne mai tuma da na faɗa dalla ɗawanka ya kai can. Annabi Muhammadu Ahmadu, shugaba ban so ka danna samu komai ba maulana. Shugaba ban taɓa ji wata gani ga ka sarki na. Shugaba ban yi zaton za ka yi juri jikina ba, babu ni tintini na bushe kai kake taraya ni. Manzon Allah Ahmadu, waye bi ka sarki na bai samu rufin asiri ba, waye zo ta gonar ka mai gida bai samu ba maulana. Waye zo da kokon bara gidanka ya ƙara yin wata ba, mai kyauta da kyautar Allah komai kace kawai an yi. Ajmadu
wuli janna da ka kira babu mai dama fakana ka ba kausaini au adina dole an sauma babu kowa Ahmadu ka taka a lafiya sarki manzan Allah annabi Muhammadu Allah ya yi kauni saboda a girmama ka shugaban kowa ruwa yake bayanin gaiba a nan ga kawasu dar kowa gaibin ita ma so take ta tanka ka rufe kowa in ana bayanin jiji keke ba za ya taso ba wane mutum annabi Muhammadu shugaba amun afuwa zan koma a duba bayana shugaba ina roƙonka kaman dan isar ka maulana shugaba ka kai ni Madina na gaishe da kai habibina dan Allah ka taimake raina Ahmadu ka kai ni maulana ya nufi zakiya manzon Allah Ahmadu zan dawo